all black irin totally. Chicks din sun fola mun totally. Dan su baba ne irin totally. Wa alaikum assalam. Shiga ba gani. Shago akwai biskit? Akwai biskit. Ba ni na 1.5. To shi ke. Akwai pampers? Ba ni na 1.5. Sai kuma mai alaji. Akwai sabulu? Akwai sabulu. Ba ni na 1.5. Sai kuma mai alaji. Akwai magi? Akwai magi. Ba ni na 1.5. Yawwa shi ma an hada. Akwai madara? Akwai madara. 1.5. Akwai gishiri. Akwai gishiri. Ba ni na 1.5. Yawwa to shi ne. Alan ya an hada maka kaya kuma kana za ka tafi. Shi ma ba ni na 1.5. Ya kuma yawo. Shi ma ka bani na 1.5. Malam ya kuma an hada maka kaya ka ce wani abu ka nan. Kayan ma ka bani na 1.5. Ya wani na hada maka kaya Ba ka bani na 1.5. da uwar ka nawo. Kai uwar ta ka bani ta 1.5 ma. Kuma ya kuma. Kuma ma ka bani na 1.5. Ya na hada maka kaya kana magana Ta ma hada ka bani ta 1.5. Kuma ya. 1.5 din ma ka bani na 1.5. Mutumar bura ubanka Allah ya isa kuma uwar ta ka bani ta 1.5.